mai gidana barka da hidima. Ya ɗan luwace-luwace. Da harko dai ku baki ne yan geography. Muna so a gwada muna hanyar zuwa lahira. Hanyar zuwa kiyama Allah ba. Hanyar zuwa lahira kuka bi da. Hanyar lahira muka. Ni ma bako ne ga zuwa lahira sau guda na taɓa zuwa amma ga wani can ya taɓa zuwa. To yayi daidai mai gida mun gode. Assalamu alaikum Allah. To Allah malam hanyar zuwa lahira muka nema. Hanyar lahira kuka nema.